Assalamu alaikum jama'ar da ke garin Isa Sabon Birni. Sunana Hassan Talirosi Bafarawa, shugaban matasa na Gabas. To a bisa hakikanin gaskiya mun auna mun ga lamarin da muke ciki nai, idan muka tsaya haka to za mu cuci kanmu, amma bai dan muka mu mahita tun da wuri. To shi yasa muka aunawa da cewa mu a yanzu gabacin Sokoto dole ne mu matasa mu zanka hitowa da kanmu muna bai dan makan mu yanci, saboda zaman da mun kai mun gano mun yi kuskure. A bisa muna ganin kamar muna barin uwayenmu da wasu da ke matsayin yannanmu suna mulkan mu. To yanzu ne muke ganin mun yi kuskure, saboda mun gano cewa kowa tallan gida ne ya sani, ba ruwa ne da tallan makwabci ne balle ya talaka. To talaka tun da ba jahili bane shi, a wannan lokaci da an kawo kai ne ya bude kuma idanu ne sun bude. To babu za a yi yanzu ka ci talaka da wata ruba ta anshi'i ga wani abu domin ya zabe ka, inda ba jahili bane shi, saboda ba abin da kan mai wanda zai sa shi yau ya tsaye ce yau yana ya zaɓar wani. Kamar irin mu yanzu mu da ke gabacin Sokoto, irin wanda ke Isa Sabon Birni, a yanzu saboda Allah al'umma da ke cikin Sokoto ko auna ku gani me aka yi mana wanda za a cewa yau akwai mai iya tsallaka yankin mu ya ce ya kan fi har ya ce mu zaɓe shi. Babu abin da an kai mana in ban da ƙara kashe mu da an kai da ƙara azabtar da mu da an kai. Mun san azaba ba mai yawa ko ita in ba Allah ba, amma wannan zama sula. Sannan wanda ka ganin cewa yana zaune yana ji yana kallo yana mulkin mu ana azabatar da mu haka bai ce komai ba, to kai tabbatar da ba nan zai tabbata ba. Wanda ya bashi mulkin nan sai ya kira shi kuma sai ya mai tambayi kuma mulkin da bashi. Don haka in ya gyara don kai ne, in bai gyara ba don kai ne. To shi na ɗaya daga cikin dalilin da yasa mun karibi cewa in har ma rudewa ce ke sa manyan suna mana haka, to mu yanzu matasa ba ruɗe muke ba mu da hankalin mu. Sannan kar ma kallon kowa tun ce inda an kai to balle yanzu duk abin da muka san Allah ka yi ba wani ka yi ba, wallahi ba mu gani kowace da shi. Sannan billahi lazi yanzu haka siyasar maka jira a busa, duk mai ganin kamar shi da gabas gashi ga hanya, billahi lazi ba mai gabas in ba mu matasa ba, saboda mu mun kasan zahirin da muke ciki ko mun kasan zahirin da yan umma suke ciki. Amma duk mai dimi yana da gabas, wallahi duk da kai gabas ya bar ta kalma ne balle ha a ce ga abun hawa ne. Amma in mutum na ganin ba haka bane ka hodi ne ga baki mu zuba. Allah shi ke mu lokaci da lokaci abokin ta yayi.